gaskiya ko Abdul na gode wa gaza ne in gaishe da ku gaskiya da gaskiya goro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai bukata sunan shi kasance a cikin wannan wakar insha Allah zai iya mun magana ko zan tura wakar a cikin group din insha Allah in yi magana sai ji bayanin komai. To ina muku fatan alkhairi insha Allah. Yayi daidai naku Abdul dan Hajiya mai waka.